amma na Khadija gulma ba a duk wani lalura da kuka ga cewa an same shi wanda ya shafa jinnu sa hannu da ba gane ba a sanar da ni kai tsaye to ko ta yanar gizo ko sako ya iso mun in Allah sa da zan iya kokarin ganin cewa an taimaka wa al'umma annabi an samu lafiya. Dalili ko shine dan jarida kaga kamar yadda Dempo yayi ya dace kuma yayi kyau, na ji daɗi. Dan jarida kaga abin da yayi kyau. Dalili ko shine kaga yanzu duk wani wanda yake da lura na tallafi na gudunmawa na rashin lafiya zai bada shawarar cewa a zo gurin sarkin masu kuma an zo ba ana abu za mu karba ba, za mu yi abubuwa ne taimako lillahi wa rasulihi. Suna na riga da na yi ba wai dan saboda ita ne zan suna ba kuma saboda ita ne zan samu kuɗi ba, duk Allah ya riga da ya komai. Mu yanzu sunan ma boya nake saboda dalili halin da nake cikin yanzu rayuwa na ya ƙara shiga wasu yanayi da dama dan jaja, ba hutu ba sukuni, abubuwa sun yi yawan gaske. A jiya idan baka manta ba dan jarida kusan karfe nawa muna tare da ku? Kusan har karfe 3 na dare. Kaji karfe 3 na dare ban kwanta ba, ban yi bacci ba, ban huta ba, ku kan kuma ba ku huta. To kaga irin wannan abubuwa da dama. Karshen da na koma gida na je na kwanta ba na idar da sallah ban tashi ba har kusan azhar. Kiran sallah azhar ne ya tashe ni, na shigo kuma gashi har yanzu kuma kaga ina gamawa zan shiga bincike na ita wannan hanyar. Ana gama akwai boye kurwa, gari ya waye ga layi kuma jama'a sun fi mutum 500-600 ana nan, wani ma ya ta zage-zage, wani fada, wani dambe, wani ma ya ce ba gan shi ba an ga wani. Kaga duka irin wannan sun kullo sun yawa dan jaja wanda ba za mu iya yi ba sai dai ubangiji iya mana. Kuma tunda Allah ba mu lafiya da kuruce mu za mu iya kokarin kafin mutuwa ta zo ko tsufa ya iske mu. Allah ka samu dace. Allahumma amin. To masu bibiyan mu anan zamu dasa aya a wannan shirin na yau. Muna wa sarki fatan alkhairi, ubangiji Allah ya baki lafiya, Allah ya sa a samu nasara. Shi kuma wannan bawan Allah Dempo da ya sanadiyar zuwa wannan wuri, muna fatan ubangiji Allah ya sa a cimma nasara. Shi kuma Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa kare gajiya, kar kuma Allah ya bashi da hikimansa shi kansa Dempon ya shiga cikin lamarinsa domin ci gaba da taimakon al'umma. A madadin dukkan abokan aiki musamman ma shi madugun shirin mai martaba sarkin mayon Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayo na Afirka baki dai muke wa kowa fatan alkhairi. A tarbe mu a ranar Laraba in Allah ya kai mu don jin mu dauke da wani sabon shiri daga fadan mai martaba sarkin mayo. Zauna da ya gajiya a jiki kan to Allah ya ƙara afuwa ko Allah ya sauke, Allah ya ƙara lafiya sannan da in Allah su da Allah zai kawo ƙarshen wannan damuwa, inda komai kafin Allah ya cuta san da ya magani. Kuma shi duk abin da aka ce an daɗe ana addu'a to Allah ya amsa mai, ijabar ce bata sauka ba sai yanzu. Saboda haka ina da yakinin Allah da za ta koma gida da idan ta garau, kuma hankalinta zai dawo normal, tafiyar ta zai koma normal, kuma dukkan abubuwan da aka yi kuma gaba to kaga za a rika kiyayewa, a rika kiyaye harshe da dukkan abubuwa saboda kowa da irin baiwar da Allah ya mishi. Akwai da yin Allah ya ce Allah ya maka kaza zai yi, akwai da ka bata mishi rai ko bai ma komai ba sai ka fahimci bakin ciki a rayuwarka. Wani taba shi kadai ma to ba kai ba ma familin kuma gaba daya sai an shekara 40 ba samu mutumin kirki ba. To kowa bayan Allah akwai wa'annan, kowa da irin baiwar da Allah ya kira shi. To shi yasa mu'amala irin wannan da jama'a annabi ya ce idan za ka yi mu'amala da mutane to ka sayar mu'amala da za ka riƙa yi kuma kar ka riƙa ɓata mutane rai. To amma duka wannan mun san ba shi bane kuma ba komai bane. Dan Allah ya ga dama ko ka taba ko kar ka taba Allah ya jarabce ka.